Sarki Musulmi ya zuwa jami'an tsaro don nemo wannan yaron da ya zage shi. Shi kuma wannan na ƙasan shi ne wanda su ya ƙone wannan yarinyar ta hanyar ƙuna. Da sun ƙone ta ba ta hanyar ƙuna ba, handa babu wanda zai tome su kuma ba za a kama su ba, amma sun shigo hannu. Nan da muke gani jama'a ne suka yi cincirindo a bakin ƙofar shiga gidan Sarkin Musulmi, inda suke gabatar da kabarori, suke gabatar da wasu umuwa na nuna rashin amincewar su da goyon bayan su akan maganar da majalisar mai alfarma Sarkin Musulmi ta fitar, na cewa su waɗanda suka yi wannan aikin na zartar da hukunci ga wadda ta yi batanci ga annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, inda suke ganin cewa kama to yunkurin kama su waɗannan mutanen da kuma ƙoƙarin hukunta su kamar bai dace ba, wanda yake wannan yasa su matasan nan suka tunzura suka zo domin ganin cewa sun nuna ɓacin ransu da kuma nuna rashin goyon bayan su ga wannan sanarwar da majalisar mai alfarma Sarkin Musulmi ta gabatar. A ce ba su ɗauki wannan doka ba, me yasa? Saboda kowa ya san annabi a gurin musulmi ba su da wani sama da shi, kuma sun yadda za su iya mutuwa saboda shi. Kai, ko Najeriya za ta wargaje, sun yadda ta wargaje saboda shi. To kaga ashe su waccan dokar ita ce za ta rage abin da suke jin tsoro. Abu na biyu kuma kira zuwa ga su kuma manyanmu, su wa'untun daga sarakuna da sauransu, shi ne yana daga abubuwan da ke sa talakawansu suke rena su. Ya kamata su riƙa wakiltar addini cikin komai. Ba daidai ba ne a ce ba a jin muryarku da maganarku sai lokacin ganin watan azumi kadai, sai ka rasa musulmi yana da shugabanni kuwa. Duk abin da zai faru, ko a kashe su, ko a murtsike su, ko a yi musu menene, ba za ka ji sun fito sun yi magana ba. Mun sha faɗa akan wannan mimbari da sunansu da yawunsu cewa lalle a ɗau mataki, lalle ba mu yadda ba kamar da sauran abokan zamanmu suke yi. In dai za a taɓa mutanensu mutum ɗaya mutum biyu za su fito su yi magana. Al'ummar mu kuma ba sa son su yi magana, sawa'un 'yan siyasa da manyan, sai lokacin da suka fuskanci wani abu wanda kila suna neman wani amfanin kansu, ko kuma suna jin tsoron iyayen gidansu na waje, idan ba su yi magana ba to shi ne za su fito su yi magana. Ma'ana yanzu maganar da suke yi muƙaddara cewa wannan abin gaskiya ne, ya tabbata an kashe wannan yarinya, kuma lalle bincike ya tabbatar da murya da sauti da komai waɗanda suka kashe ta suna da hujja a hannu cewa ta zagi annabi ne. Me yasa suka yi magana? Suna magana ne saboda kawai a zauna lafiya, saboda kawai kaza, a dan siyasar su ne, cewa sun yi Allah wadai, sun yi kaza. To me yasa duk kisan da ake ba su yi Allah wadai ba? Ko ba a kashe mutane dubbai da ɗaruruwa ba, amma ba sa cewa sun yi Allah wadai? Sannan a kudu mutane nawa ake kashewa akan waya, akan mashin, kasatu mashin, kasatu waya, sai a ƙuna ka wallahi, ba za ka ji Allah wadai ba. Sannan kwanan nan kowa ya ga mota ɗan arewa ta shanu da aka sa mata wuta, ban yi zata kuma ɗan siyasa da ya mashin, kasatu mashin, kasatu waya, sai a ƙuna ka wallahi, ba za ka ji Allah wadai ba. Sannan kwanan nan kowa ya ga mota ɗan arewa ta shanu da aka sa mata wuta, ban yi zata kuma ɗan siyasa da ya fito ya ce Allah wadai ba, tun daga shugaban ƙasa zuwa ƙasa. Kwa ko wanda Allah ya wadai, kuma mu Allah wadai din mun gaji da ita, ba wai Allah wadai ne abin bukata ba, a zo a ɗau mataki. To da haka mu shawara da muke bayarwa, duk abin da ya taso ba maganar babba kamar maganar annabi ma da tafi kowace girma ba, mutanen mu su riƙa magana. To idan suna yin magana shine za a sani lalle suna wakiltar addini. Amma in za su riƙa yin magana a irin wannan dan siyasar kansu ko wani amfanin kansu, to na ƙasa da su ba za su ga girmansu ba. Ba za su ga girmansu ba. Kuma da mutane sun san za a yi dokar kuma za a ɗau matakin, wallahi ba za su ɗau doka a hannunsu ba. Mun yadda ɗaukar doka a hannu ba daidai ba ne. Ko annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne alƙali, shi ne shugaban, idan aka taɓa shi ko aka zage shi sai yake cewa a je a ɗauko min kan wani. Ya faɗi wannan ba ɗaya ba ba biyu ba, sai ya ce fa innahu azallaha wa rasula, ya cutar da Allah da manzansa. So abinda wasu suke ƙoƙarin su ce shi ne ana ɗaukar doka a hannu. Gaskiya ne, musulmi ba su iya daurewa ba ne. Me yasa? Saboda babu dokar.
saboda haka kira ni zuwa ga ƴan siyasar mu da wakilan mu da manyan mu ba kwa so musulmi su dauki doka a hannu eh to mun yadda ba daidai bane ba za a dauki doka a hannu ba amma ayi dokar domin annabi ya cancanci ayi wannan dokar saboda shi cewa duk wanda ya zagi annabi ko wani annabi daga cikin annabawa a irin wannan kasashe namu to hukuncin sa kisa kuma in ya tabbata ga shedo ga komai an kama mutum aka kai shi kota a ga an zartar mishi to wannan shine zai janyo zaman lafiya amma a hakikatan ba ka da abin da zaka iya cewa musulmi cewa kar sa dauki doka a hannu ko ka faɗa ma ba zai yi ba dan ba su da wani masoyi da ya wuce shi kuma duk rashin mutuncin nan namu da rashin imanin wala za mu iya mutuwa akan annabi ko ba haka bane duk saban da kaga muna yi to abin bai kai a taba annabi bane amma idan aka taba annabi ba wani musulmi da zai iya hakuri to gaskiya muna bai manyan mu shawara su daina shigar da maganganun su irin wannan cikin idan irin wannan abu ya taso aka ce ya shafi annabi su yi shiru da bakin su su bari sai in watan ya kama su yi magana akan wata tunda daga shekara zuwa shekara suke magana akai amma magana annabi su yi shiru kawai in an ce me yasa ba su yi magana ba sai to ya kamata a sa doka sannan kuma nasiha ta ƙarshe ga ƴan uwan mu mutalakawan shine lalle wannan ƙasa fa azzalima ce duk sanda aka ce ko da za ku dauki wannan doka ya tabbatar kuna da hujja a hannu kuna da dan in baka iya kama barawo ba barawo zai kama ka ka san kasan nan kawai sakin layi ne za a kai ku koti ne a ce sakin layi na kaza an yi kaza ai tai za a daure ku ne bila adadin ai ta hukunci ba a san karshen sa ba saboda karshe za ka ji an ce a kamo waɗanda suka yi kisa idan an kama za a ce ina hujja kuna da hujja a hannu kuna da shaidu a hannu ta zagi annabi khalas eh tai to ba wanda sai kama su ba wanda sai daure su kuma ko an daure su lalle manyan musu yi magana al'umma ta yi magana babu dalilin da zai sa a zagi annabin ku ba a dauki mataki ba to wannan shine gaskiya kalmomin da ya kamata hukuma ta sani kuma al'umma ta sani mun yadda daukar doka ba daidai bane amma ya zanto to ayi doka wanda duk wanda ya zagi annabi za a gani amma an yi daya an yi biyu wancan ya zagi annabi wancan ya zagi annabi da hujjoji da kaza ko ba a dauki mataki ba to shi yake janyo wa musulmi su dauki mataki da kansu in ya so daga baya sai su zanto a ce su suke da tsokana ko a janyo fitina a ce musulmi suna kashe kristoci ka rika ganin abin har a waje ana ta yada sharri da sauransu Allah ubangiji ya sa mu dace Allah kuma ya kara wa annabi mu albarka da daraja da martaba sanan da karshe dai mu sani duk da lokaci yayi wallahi wallahi ko babu dan adam a bayan kasa ba mutum sai dabbobi na rantsi da Allah in an taba annabi fa sai dabbobin nan sun kare wallahi har karnuka karnuka kare ma ya kare martaba annabi ana zagin annabi ana taba annabi kare na har gowa sai da ya tsinke je ya kashe shi a wannan zamanin an yi a zamanin magabata an yi ibn hajar ya kawo a cikin littafin shi ad-durar al-kamina ya tsinke je ya kashe wanda yake zagin annabi kaga kare ma kenan wanda ba shi da albarka ya ji ana zagin annabi wallahi sai da ya tsinke to saboda haka wani abu ne mai girma ubangiji Allah ka sa mu dace Allah kuma ka tsare mu ka tsare addinin mu da mutuncin annabawa mu baki daya wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyyina muhammad